gidan nan ga wanke. Malaki. Zo nan. Zo nan. Baba Saje ake kira na Saje. Baka karatu ba da sunan ka wannan ni ba sunan ka ne abin da na sani Malaki. Ina jin ka. Yanzu da ka tashi zaka fita nan ina zaka je. Na ce kai mun wanke baka yi ba. Na ce ka ɗibo mun ruwa baka ɗibo ba. Na ce ka wanke mun kaya baka wanke ba. Yanzu da ka fita ina zaka je. Baba, ka ji bana so masu fa. Kai, kana so dan wanke-wanke ka kara aure, ka samu yara. Ni da girma na yanzu sai in tashi na wanke-wanke. Budura na suka gani na wanke-wanke. Yaran zamani. Saboda Allah, ka kara aure kai a samu karamin yaro da zai wanke-wanke a gidan nan. To, ni ba zan yi wanke-wanke nan ba. Malaki tsaya. Kana jina ko? Daga yau sai yau in dai baka yi wannan aiki ba, kwana abincin ka ya riga kare a gidan nan. Kana jina da kyau ko? Ba dai abinci ba ne ba. Za mu ci abinci a waje. Ai mu gayu ne, ba mu da abinci za mu ci abinci a waje. Yaran zamani in ka haifi yaro, mu fa lokacin da kakanninmu suke, inda muke zuwa mu ɗibi ruwa tafiyar kilomita 70 ne. Haka za mu ɗauki kwangari a kai mu je mu ɗibi ruwa. Kakanninmu ai ba su koya mana haka ba. Lallai ƙarshen zamani dama ya zo. Wai wato mutum kenan sai dinga ai suna wallafa a gari kawai sai dinga ce wai ni wanke-wanke yin je diba ruwa. Ba fito wannan nawa ba. Irin wannan fitowar kuma za sake ce wani dibi ruwa wanke-wanke. Ka wannan ba zai yi ba. Kawai mu je mu shakata mu kawai. Shine kawai ya fi mana daɗi. Da ce mu kai je daga fama wanke-wanke. A'a, Sadau zo. Zo mana, a'a. Kana ji na ko? Abin da nake so da kai, kar ka bi irin halin yayanka. Kana ji na ko? Ka ga da yadda muka yi da shi ko ka ji maganar da yake faɗa ko? Kana ji na ko? Kar ka ɗauki halin shi saboda ina ganin lalle kana da kokari ko a makaranta kai kake ɗaukar na daya. Abin da za a yi yanzu, ka shiga cikin wardrobe ɗina akwai baskin a wajen wanda na kawo. Ka ji ko kar ka bari sauran ƙanuka su gani. Ka ji ko? Maza ka shiga. In maza ka shiga ka ɗauka ka ɗaga za a gan shi a ciki. A duba ciki sosai. Je ka shiga ha yaran zamani Annatu na'am mai gida zo zauna ba maganar shara ba zauna ina jin ka kina ji na ko ina ji na sa malaka yayin min aiki ya fita bai yi wanke wanke ba ya fita bai jamu ruwa ba na sa shi ya wanke ya ke shara kina ji na ko kin ga daga yau Kina ji na ko? Ina ji. Ki bude kunninki ne ba? Ina ji. Kar in ga miki sai kin manta. Me gida ina jin ka. To shikenan. Daga yau kar ki sake bashi abinci a gidan. In dai abinci na wani ni na nemo na kawo aka dafa. To me gida in ba naka ba. Ka bar yaro ya huta ya wala. Wanke shine, diban ruwa shine, komai gidan shine. Ka bar shi mana lokacin shi ne ka bar shi ya huta mana. Dakata kankan. Wai ke ma da tambaye ki. Shin da ke da shi wai zaman waye kuke a gidan? Zaman ka. Zama na kuke yi ko? To don haka na faɗa miki wannan magana kankan. Idan baki bi maganan ba na turawa suka ce in kika bashi abinci na kama ki na turawa suka ce fitan go in saya. Ki sa mu da kita fitan go in saya ko ki san mu turancin ba muna dauka ne. To na turawa suka ce to go. Kina ji? Ina ji. To don haka kawai ki shiga ciki ni zan fita saboda akwai abin da ana dan wake nan zan je in ci dan waken nan kin ji ko ki shiga ciki. Kin da ji magana na ko? Kai dai da wahalan ka. To shikenan. Shikenan. A dawo lafiya. Shikenan. To in ba mai gida ma ba komai naka kai. Ni na rasa da yaro ya riga ya yi girma amma kana takuran yaro kana ta takuran yaro. Yaro ya zama saurayi amma ba za ka bar yaro ya wala ba. Wani irin rayuwa kenan ni ma ban tsira ba yaro bai tsira ba. Shikenan. Mu kenan muna nan a gwagwaye